ashe ita mace daman daga jikin namiji take. Wannan ta sa za ki ga mace inda zaman lafiya na mijinta kullum tana tare da shi, tana makale da shi, ta kwanta a jikinsa, ta yi masa shagwaba. Mace tana iya yi wa mijinta irin abin da ta yi wa uwarta tana jaririya, inda zaman lafiya amma da ƙauna. Sai dai mazan wannan zamani Allah zai tsawaye, wani kan da kin matso ma koranki zai yi, matsa ni kan karki takura. Amma asali damun mace tana makale ne a rataye a jikin namiji. Abu na biyu, wannan yasa aka sa soyayya da ƙauna tsakanin miji da mata. Yanzu wannan ya tsatta, ai dole in so ta saboda ta wace, haka ne? Ido na dole in so shi saboda na jikina ne. To matarka ma ka so ta, ka ƙaunace ta. Ina maza da suke kyamar matansu? Ina maza da suke wulakanta matansu? Ina maza da suke tozarta matansu? Ina maza da suke gudun matansu? Ba daidai ba ne. Kun saba wa fitira, ɗabi'a ta halittar ɗan adam ma namiji. Daman ai mace za ta ɗauki kewa ne da shi, shi ma zai ɗauki kewa da ita. Kuma kar ku manta abu na uku, me yasa aka halitta wa annabi Adam na Hawwa'u? Saboda yana zaune a gidan aljanna bai da wanda zai ɗauke mai kewa. Ashe wannan yana nuna namiji a cikin gida matarsa ita ce mai ɗauke masa kewa. Matarsa ita ce abokiyar hirarsa. Matarsa ita ce abokiyar shawararsa, inda zaman lafiya da ƙaunar juna. Haka ya kamata ya zama. Matarsa ita ce abokiyar kwanciyarsa namiji, ita ce abokiyar tashinsa namiji, kai ita ce ma abokiyar tafiyarsa in ta kama. Asali ita fa mace an halicce ta ne ta zama tana kusa da namiji don ta ɗauke masa kewa. Yasa da yarinya ta girma tana zama budurwa sai ga tana fara tunanin namiji, waye abokin rayuwarta, waye saurayinta, waye bazawarinta, wa za ta rayu da shi. Haka kawai kuma mutum zai zo ya ganta, ya ɗauke ta daga gidansu, ba dangin iya ba na baba, ya kai ta gidansa, su kwana tare, su ci abinci tare, su yi komai tare, su yi wanka tare, su yi komai, kuma bata damu ba. Haka ɗin daɗi ne. Ai ɗabi'ar halittar ɗan adam ɗin ne haka Allah ya yi.